Na biyu, wannan izina ne ga iyaye da ba su koya ma 'ya'yansu azumi. Ana koya ma 'ya'ya azumi, duk ba a koya ma yaro azumi kafin ya kai shekara 10 ba, ya fara yi. Bayan ya kai shekara 10 a fara nuna mai ya dinga cikawa. Ba wai cilas bane, Allah bai dora mai ba, amma domin ya saba. Sahabbai wallahi alaihi hadisi ya inganta Bukhari da Muslim suna sa yaran su kanana su yi azumi, sai su tafi musu da kayan wasa a masallaci. In yaro ya yi kuka saboda yin wasa a bashi kayan wasa, sai kasance wasa ta tare mai hankali, wata ya taso dai ya saba da azumi, don haka iyaye ku saba ma 'ya'yanku da azumi. In ku saba musu da azumi shi ke sa in sun balaga su iya yi, musamman 'ya'ya mata. Mace wata tana balaga da shekara 13, wata shekara 14, wata abin da bai kai haka ba kila har shekara 12, sai kasance sadda tana yar shekara 7 8 ba saba mata da ta yi 2 3 4, sai kasance ko ta kawo shekara 10 sai ta kasa. Ko azumi nawa ɗanka ya yi da shekara 7, to yin wata shekara ta zo ka sa shi ya yi competition da kai dai, to a ta shekara azumi ka za ka yi, to yanzu yanzu dole za ka ƙara, ya ta ƙarawa kafin ya balaga ya san ko shekara 1 ne ya taɓa yi cikakke. Don wata shekara in ta zo ya saba da yi cikakke, amma da yawa iyaye na sakaci a wannan fanni. Don haka 'ya'ya musamman mata sai a kai su gidajen mazansu ba su iya azumi ba su saba da azumi ba. Don haka a ji tsoron Allah a gyara, wallahu ta'ala.